The Bab M Sadiq DJ the Baf on the mix. yaran dan zazzau MJ mai laya baka daukaka ta samu ina suke mai zagin mu Allah ya daga mu ka bar su siyo zagin su dan kai ke burge su sunan ya karu shi yasa aka taru da kai da bebinka kuna ta burge masoya duk baya sun manta shi yasa fa suke yin shakka ko ayya ba sa ji kainuwa da shi daga Allah ne ba na mutane ba yi ka dan ka zam jagora ne ba na kasan wani ba kai kalan jinin al'umma ne baka san ruwa ba mai duko na sharri mai laya ba kwa haɗa hanya ba mu je mai laya masoyin kuwa mu je gaba dai dan ba ci dubu sai ceto mai laya kana kan daidai ba fi M Sadiq ne waka da tamburan ban girma ko ayya ba sa ji da ka zo taro an tashi yaro mai laya sun buga da kai kuma sun barka MJ mai laya baka da tsara baka da tamka MJ mai laya wai ina mutanen kedi to ga mai laya baka ya zarce raga ya rushe to ba za su iya ba yan Kaduna ku rike shi yaro mai zamani yan Kaduna ba sa goyon banza ko ayya ba sa ji masu kushe masu zagi sarkin waka na zo akan MJ mai laya to ku kira ni da gwarzo ba ni ji kuma ba ni gani malam to kowaye zai zo wakata ta farko ce wannan to sauran masa zo hankalinku ya kwanta masoya na zo ga sarkin waka nan ya zo Master Remark.